Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Danga. Inna zamfara kuma Danga. Dole yanzu yau na buge kwana 3 ina zuwa ban samun ka daga ɗaya a ce mun kaje wagga kasa sai a ce mun kaje wagga kasa. Danga ka ji tsoron Allah. Kuduroran talakawa kannan kunin kawo. Tunani. Fayo daga buge babu wanda ya uku ban samu zakaran da ka duba shi ba. Danga ka ji tsoron Allah. Lokaci ya zo gab. To Allah ka duba. To. Lafiya. Don Allah ɗan. Na rance da Allah bani yadda su samu lahiya. Ai lahiya ni dai a dole in samu lahiya. Na rance da Allah su sha sake-sake. Su sha sake-sake. Tsaro. Muna cikin mawuyacin hali. Aba inda zan fara. Ai mu kaɗai ya kamata a tsari. Domin idan an ka ba talaka tsaro to yana iya zuwa ya je ya yi kwamiti idan ga yi muna bore. To haka mu dai kamata a tsari kuma mu ake tsaro. Danga ruwa da wuta ka taimaka danga. Ba ki ji an ce ruwa da wuta ba, ai ba su haɗuwa. Don haka talaka idan ya samu ruwa ya samu wuta to yana iya yin wani abun da za a ce mai yi ya ƙi bari ya ƙi bari. Kowa ya gina rijiya. Danga ka taimaka wasu da ilimi. Ilimi cikon rayuwa ɗan. In ba su ilimi su zama masu ilimi su ɗaura da mara yaƙi da ni kamar Afghanistan da Amerika. Talaka in ya samu ilimi ai kai ne ya waye ba su zama cikin jahilcin su. Sai yawa an ga abubuwa. Ɗan ɗanga kannan kana cikin halin haƙula'i. Ɗan ɗanga don Allah ka taimaka musu ga masu yaƙi da talauci da fata. Don Allah ɗan ɗanga. Yau kwana na ban ci abinci ba. To ina zan fara yanzu azumin dare aka yi. Ana azumin dare ki dinga ɗaukar azumin dare. Azumin dare aka yi. Sannan da yake ji. Ita fa harka ta talauci talaka duk lokacin da ya wadata to dan iska shi ka komawa. Ai ba su da talauci. Kai lokacin da kana talaka. Ke yanzu ma likitoci sun yi bincike ganye da kin ka gani duk inda kin ga ganye ji ga ku ɗibe shi ku dafa ku ci zai ƙara muku lafiya. Yau zuni ka duba kana ce ma ke. Inda zan fara. Lokacin da kana neman wanga lokaci buƙarin ba irin biyayyar da ba kai min ba albarka. Yanzu dai kin ga goro. Goro. Ci goro. Ina aka bani ruwan in sha. Wallahi. Wa'anga ruwa da kike gani. Ruwan masu in sha. Ruwan masu mulki ne ka baki. Abin ku baki ruwan masu mulki ke dai daya. Kin ga ruwan jarka ba in zuba miki. Ban sha rike abunka. In na baki waɗanda kin ka sha suga zai kama ki. Suga zai kama. Ruwan ga makacin da ka ba. Yana kashe suga. Na gano cewa wanga ɗaki ba abin da kuka tsira da ne tun da na gano shegantakar ku ta yi yawa. In Allah ya tsaya da wanga ɗaki na ba ku dama ku na ba ku da ƙarshe. Insha Allah zan koma wanga ɗaki na su bello mata wallan marari. Shi ɗaya bai man daidai da kuwa. Ina kiran ka a waya ma ba ka ɗauka. Wayan ma da ya aiko min da ita kun an shi kun haɗa ni da wakka. To in nake kira ni ga waya in ɗauka ki sa min virus ko ki lalata min tunani. Ina tunanin kuɗi, tunanin matsalolin ki su zo su lalata min tunani. Na rance da Allah ban haka. Dan mulkin ga na jam'iyyar mu gado ne. Gado gawa kun ka gade shi. Ga mamman mu. Dan ga ka kiyaye ni dan ga ka kiyaye ni wallahi. Aba ina sanda. Ki bugan ina. Ko za ka rama in baka. Amma dai ki sani gado ne. Babban mu shi ya fara. Me bi mai yata. To haka kuma yanzu ma dan ɗakin nan dai namu dai. Idan ni uwa ce a wurin ku insha Allah Bello ɗaya zai man daidai da kuwa. Cewa za ki kaso koma. Kun ce ka su koma zaben ku su ai kanku ai talaka ba a yi sai da talaka.
sai in ga wanda zai hito ya zaɓe kuɗin. Talaka shakki ne sai da duka. Sai da tsabga. Ai talaka shakki ne. Wanga ina ganin in bai sauri na ke tabarabka ta za ka yi wanga. Insha Allah Bello zai zo shi zai yaƙe ku insha Allah. Bello mata wallana ruwa. Ba dai ni na gama ba. Odan ka gama shi ne ka wulakanci ka yanda ka so. Ai da garin wasu ɓanda garinku. Da gidan wasu ɓanda gidanku. Ko gidanku ɗakinku ko ɗakinku kanka. To na ɗan abin akwai Allah. Akwai Allah. Kuma